Duk da cewa idan lokacin zafi ya zo, akwai nau'ikan cututtuka da yawa mabambanta wanda suke damun mutane. Amma a yau zan yi magana ne a kan shawara. Shawara wani ciwo ne wanda mafi yawa a cikin jinin mutum yake. Wasu Hausawan suna kiransa da suna bayamma, wasu su ce ɗanya. Katsinawan Dikko kuwa su ce faran masassara. Wannan ciwo duk wanda ya samu kansa a cikinsa za ka ga mutum ne mai yawan bacci, yawan kasala, yawan mutuwar jiki, kai duk wani abu na ƙwarin jiki yana yi wa mutum wahala. Haka kawai ko zaune mutum yake yana kasuwanci sai ka ga gyangyaɗi, bacci. In mutum ya kwanta bacci duk irin yawan baccin da zai yi sai ka ga baccin nan ba zai ji ya ishe shi ba. Kuma mafi yawa in ba zafi ake ba ba ta fiye tashi ba sosai. Amma idan ana zafi to ciwon ya fi tashi. Hanyar da ake magance shawara cikin sauƙi akwai hanyoyi guda uku. Na farko shi ne a samu ganyen gwanda, gwandar gida ba gwandar daji ba. In aka samu guda biyu na ganyen aka kirɓa shi, to za a iya sa ruwa wanda ya kai lita 3 ko lita 4. Yana da ɗan ɗaci ganyen gwanda, sabida haka a sa ruwa sosai. A sheƙa masa wannan ruwan, sannan a ɗora a kan tukunya a dafa ya tafasa, a jefa jar kanwa 'yar kaɗan, sannan a tace mutum ya riƙa sha safe da yamma, safe da yamma. In Allah ya yarda kasala, lalaci duk za su tafi. Idan kuma ba wannan ba, ana amfani da kaucin ɗorawa. Kaucin ɗorawa, ɗorawa dai wacce muka yi bidiyo a kanta, ganyenta, 'ya'yanta da ɓawon 'ya'yanta, to kaucinta akan yi amfani da shi a riƙa tafasa shi, shi ma shi kaɗai ana jefa 'yar jar kanwa ana sha domin maganin shawara in Allah ya yarda. Idan ba wannan ba, ana yin amfani da sabara da koren magani ɗan tamburawa wanda wasu suke kira da suna wato runhu, ganyen runhu. Sai a haɗa shi da sabara shi ma a riƙa tafasawa ana sa jar kanwa. Amma ina ƙara tunatarwa, duk wanda ya san yana da matsala ta hawan jini kar ya yi amfani da kanwa a cikin maganinsa. Idan mutum ba shi da wata matsala ta hawan jini to sai ya sa 'yar jar kanwan nan ko yaya a cikin maganin ana sha safe da yamma. Shi ma in sha Allahu za a kawo ƙarshen shawara da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.